Gaskiya ban san me yasa kike ba ni wahala ba ran kullum ina gaya miki ina son ki amma ki sannu a hankali wata rana sai kin so na san ko kai sanu nake gaya maka ka dine mu wannan magana to ai abin da nake so ne me yasa zan ga kula da abin da nake so Hello? Na'am? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ga nan zan zo yanzu. Me faru? Ai mana sai ya sai. Ai mana. Ai na. Sun gaya mun ko kuka sauke ni in abu babba ne sai in shiga. Ai na tai hatsarin. Ba ga dai in je tukunna ka tsaya. Ki bari mana in je in kai aikin daji sai. A'a, wanda in fara yin gaba. Shikenan. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hajiya. Daga Malik. Nawa ne? Lafiya lau. Ya jiki? Allah ya ƙara su. Abdul Malik. Hajiya. Na kirawo ka. Ina so ka dubi duk gidan nan. Ka gani. Ka san mu ba matsiyata ba ne. Wannan haka yake. Ko Kano aka sa a kasuwa, ka san za mu iya siya. To alhamdulillah. Ina so ka gaya ma abokinka Aiman, ni Hajiya Sara na ce daga kan 1,000,000 zuwa sama duk abin da yake so zan bashi ya fitar min daga 'yata daga cikin ƙangin da take. Abin da nake so ki sani Hajiya shine shi Aiman ba irin mutanen da yake tunani ba ne. Aiman mutum ne na daban, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai tausayi, mutum ne dai ya fita dai daban da mutane gaskiya. Ba wai don kuɗin gidanku ba ko don wata dukiya da kuke taƙamar kuna da ita. Ba wata dukiya wacce Allah bai mallaka wa mahaifin Aiman ba. Amma Aiman kwata-kwata wannan dukiyar ba ta gabansa. Saboda shi ba wai duniya ya sa a gaba ba. Kuma wai ya da ke magana. Aiman baya sanya aure 'yar masu kuɗi. Ya fi sanya aure 'yar talaka. Saboda tausayinsa. Kin ga kuma yin hakan yana da amfani. To me ya aibin auren 'yar mai kuɗin? Me ya 'yata ta gaza da ba zai iya aurenta ba? Izza, ɗagawa, jiji da kai, rashin jin magana,
ga bata san me martabar na gaba da ita ba. What? Abdulmalik? Kai, get out from my house. Na ce ka fice min daga gidana, ko ba ka ji ne? Na ce ka fice min daga gida. Jami'ai zafi. Na ce ka fita min daga gidana. Kai, saurara. Ka gaya ma Aima duk abin da ya samu iyata, in duk garin nan gatansa ne, sai na yi maganin shi. Za ka fice ko sai na haɗa ka da karnukan gidana? Dangin cika burinmu dai nisa da gida, yan kudade na tattara in sake gida. Nisan da na yawa rayuwa ta yi min tsada, na ga bambanci a so jikina ya yi huda. In faɗi nan in tashi har ƙasa na je Kanada. Wahala na sha ta baki bai shi fada, baki bai shi fada. Kin gaban mutuwa zantuka na mutane ne, ko yanzu sanar gobe za mu gaji. Yau dama abba shawara ce nake so za mu dan tattauna. To wace irin shawara ce? Game da Hafsa. Tun before mahaifinta ya rasu, ta kai munzalin aure kuma sai na ga tana ta yawo ba ta yi aure ba, ita ce nan sai na ga to me zai hana in faɗa maka ko za ka faɗa wa ‘yan uwata ta cewa ta fitar da miji ta yi aure. Shi ne dama. Gaskiya ne. Baba ni na kawo ƙaran Hafsa ne. Na yi mata magana akan ta siya min mota, amma ta yi banza ta share ni. Kuma gashi yanzu na fara aiki, ina zuwa ofis kullum sai dai in fita in je in tara Nafiu. Na yi mata magana amma ta share ni. Haba Fatima, yanzu duk abin da Hafsa ta yi miki, ai bai kamata ki ce za ki faɗi wannan maganar ba. Kar ki manta fa Hafsa ta sadaukar da budurcinta ta ƙi yin aure saboda ki. Ina ruwanka? Wanda gata ne ba ta yi miki ba. Ina ruwanka? Kakka ƙara sa min baki in ina magana. Da Allah malam ina ganin ka a matsayin yana ka fita daga harkata ka daina min magana da kai nike ko kai na zo na gaya mawa. Ke zo na. Ka tashi. Kusa abin da ke so da ke dukkanin sha'anin duniya. Abin da kika faɗa gaskiya ne. Matsayinki da kika faɗa kin fi ƙarfin Nafiu. To amma ke ƙarama ce, Hafsa ce gaba da ki. Akwai magana ta biyayya tsakanin na gaba da na ƙasa da nassin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-kabiru fil ikhwati huwa bi manzilati al-abi. Babba a cikin gida matsayinsa na uba ne, inda kamar a ce Hafsa namiji ce. To amma ita ce tafi kusa da ke yanzu.
duk da cewa ina shiga lamuran ku ina kawo muku agaji, to tunda Hafsa ta fi kusa da ke ita ce za ta iya hangowa wani abu wala Allah wanda zai iya cutar da ke a rayuwarki ta ki baki dama ki, amma dangane da wannan an Allah da ina ganin mas'alar mai sauki ce, lalle ki haƙuri ki rike mata biyayya, kin ji ko? To bari in kira wata sai in ga mata a gaban ki ko? Assalamu alaikum. Hafsa. Abin da nake gaya miki shine maganar siyar mota da kika yi da ƴar uwarki zaki siya mata mota. Daga baya kuma ya zama hakan bata faru ba, kike batta take hawa kike nafen a matsayin irin yadda Allah Ubangiji ya muku gata ya tara muku dukiya, ba daidai bane. A'a, ni ba na buƙatar wata magana ki. Kuma sannan ba shawara nake baki ba, wannan umarni ne na bayar. Lalle abin da za yi ki. To Allah ya albarka. Allah ya albarka. Na gode sosai baba. Kike na ya tafi. Ya iya tafiya. Ya. Lafiya ƙarama. Abin da ya sa na ce maza maza ki zo. Fatima ta zo min nan a gurguje sai ta bayyana min cewa wai kin ki sai mata mota. Sai dai ta rika hawa dan sahu. Ba shine na kiran ki a waya nake ga miki cewa ki sai mota ba? Ko ba ka miki rike ba? Ai kuwa an riga an gama, don ban isa ka yi umarni ba na ƙi aiwatar da shi. Na riga na siya mata. Ki riga kin sai mota? Umarni ka bani. Kuma ba zan taɓa iya tsallake ma umarninka ba. Gaskiya ne. To amma ni ai muna fata in kwantar mata da hankalinta ta samu nutsuwa. Ba wai ina nufin ki sai motar ba. Kinaya ne. Idan muka siyowa Fatima mota inda take nan ba, to ai mun raka asara da huda kenan. Mun fi kowa sanin ta halin da yake. Mun fi kowa sanin ya take. Mun fi kowa sanin karancin shekaru. Kuma sannan mu sai mata mota kenan mu sake angiza ta tafi ka mutu. Amma ki batta ita kwana biyu kamar wata kamar ko nan da wata biyu insha Allah za mu san dabarar da zamu yi kwaci mutu da kai. Shikenan. Ai ni na faɗa ne dan ta samu kwanciyar hankali, gashi na faɗa ba dan a sai mata mutu. Ki haƙuri. Ki haƙuri da tuna wannan ɗan. Ina da ciwo. Hajiya ba kuka ya kamata ki mata. Addu'a ya. Zainabu. Da ban wani ba za ka gani. Ya ƙarin haƙuri. Da haƙuri ya mutu sadaka nawa kuka kawo mu. Tambayan ka nake yi. Bari ka ji in gaya maka. Ba ka wannan saƙon. Ka je ka gaya ma iyayen Aiman. Ki banni. Hajiya kullu nafsin za'iqatul maut. Ƙwarai, ni ko na san haka.
kamar yadda hakan ne shi ma haka zai zama. To ka je ka gaya ma iyayen Allah. Sai na rama duk abin da ya yi mun. Sai dai ba ni Hajiya Sara ba. Sai na rama. Kamar yadda ya kashe min ya, shi ma sai na kashe mishi ya, na kashe shi. Ko duk dukiya na zai kare. Sai ni ma na kashe Aiman. Kamar yadda ya raba ni da ƴata kwalli ɗaya tak. Amma Hajiya in kika yi haka kin nuna cewar baki yadda da akwai Ubangiji ba. Ai sanin Ubangijin ne ya sa na ce sai na rama. Ai Allah ma ya ce idan aka yi maka abu, ka rama daidai da abin da aka yi maka. Ina so ka tashi ka fice min daga gida. Ba na son ganin ka a gabana. Wannan kuskure ne Hajiya. Saboda lokacinta ne shi yasa ta mutu. Da lokacinta bai ba, da ba za ta taɓa mutuwa ba. Ƙarya kake shi ne sanadi. Tashi ka fita ka bani waje. Na ce ka fita ka bani waje. Kuka bayan ne, wannan yi kuka. Yanzu ni kaɗai a gidan nan. Sai ka ce mayya? Ita kaɗai fa na mallaka. Ki haƙuri. Allah da ya baki shi ya karɓi kayansa. Haka ne, amma shi ne sanadi. Shi ya kashe ta. Allah ya karɓi kayan shi, amma shi ya kashe ta ai. Ba sanadin shi ne ta mutu ba. Hajiya abin da nake son da ki haƙuri. Na yi, amma sai na rama. Na ga bambanci a so jikina ya yi huda. In faɗi nan in tashi har ƙasa na je Kanada. Dan labarin kasuwa. Ya aka yi lafiya kika da ni? Dama ɗan labarin ina so. Ina jin cikin ki bata mu lokaci saboda sauri yake yana da kuɗi. Dan labarin dama. Fatima, I'm waiting for you. Na ga miki na da abin yi kake bata mu lokaci mana. Dama ɗan labarin ce dan Allah ya zaka dinga zuwa wurin kuma da ina so ko don samu kuma. Ki za ki koya min aiki na? Ki za ki zaɓa min wanda zan fita program da ita ko kuma da shi? Ki ne da hankalin ki koma jikin ki, kar ki saki ki kawo min irin wannan shi. Ki ji na kai.